mai so na ke zanya ba gayar alkawari na ji a rike zana bai wa makullin zuciya. Mai so na kai zanya ba gadan alkawari na ji a rike zana bai wa makullin zuciya. Na ji a raina sai da ke matsayinki a zuciya ya fi na 'yan mata ɗari. Na waye gari ban ganki ba matsala ce ba ɗini ta bayyana ga ta a zahiri. So ne miki cike da tausayi mai ta baki ya san da ni a hir na faɗi ban jin bari. Kyawu na halinki nake hari shafa'i zan da wuturi na roƙi Allah rabbana tsare mai da shirin duniya. Da ban taɓa jin shi ba duka jiki sai laulayi. Abin da na so gare ka ne ba zai baka so ni ba ake na muje wani dausayi. Duka abin da ka so ne ba zan ki maka ba dole da bishi zanayi. Fatan da nake Allah ya sa ba zan kunyata ba tunda a raina ina da kai makullin zuciya. Ashe da mara zan sake yi a tare mu lallaba na kauce hararar mai kwaba. Rabi na jiki na ki kazan mai ado ya sarauniya gata ki sani sai nan gaba. Dana zai yi alfahari na uwa mai hankali gare shi ina matsayin uba. Baki na ciki ban san shi ba zallar su shi zanayi miki ban miki dan riya. Jin da nake ba za na kai ba idan ban ganka ba a zuciya na yi maka lamani. Ciwon da nake sai ka san warakar sa gare ka ne ka zo a gare ni da magani. Akwai matsala in baka nan a kusa a dahu da ni kada ka yau nisa da ni. Mun wuce soyayyar zamani aure mun ka nufa sai ka saka ni a ɗaka zan zauna kuma na tausaya.